Amma salamu alaikum jama'a, maza da mata ina yau kowa da kowa barka da wannan lokaci. Kamar dai kullum ne sunana idan gari, kuma ina mai albihirin sanar da ku cewa za a fara ɗora muku zafafan fina-finai na a wannan YouTube channel mai suna Lissafi TV. Don haka ku hirya akwai tarin sinki-sinkin cakwakiyoyi, bidiyoyin ban dariya daban-daban da na hiyarantarwa da na faɗakarwa da zan dinga kawo muku a cikin wannan taya ta Lissafi TV. Ƙarƙashin kamfanin Yusuf Zamani Record. Ni na yi dangare, na gwada sosai, ni din fasifai ne na musamman. Bidiyo na nan tafe, ku hirya kawai, muna nan za mu fara ɗora muku. Thank you very good dangerous. To shi kenan, bari in tahi na yi tafiya ta tunda na yi muku bayani. Thank you, sai an jima. Ku yi mana subscribing, ku jira mu, za mu fara ɗora muku zababan fina-finan mu. Yakwa, ina ma zan yi, kai bari shi kan yi kai. Yawa, kai zan yi.